Allah ya wanda sutura a duniya da akhira. Bayan haka Allah ya ƙara sarki lafiya kuma gidan da kare kuma ya ci jin gaba daya kuma kawo ziyara don girma ta kuma aiki da aka kama wannan gwiwa. Allah ya taimake ka. Wajen ziyarar da muka zo muka kawo da aka karrama mu aka mutunta kwarai da gaske aka yi mana ainihin wato alƙawura na ƙarfafa gwiwa aka gwada mana kyawawan niyya da kudirin da ake da shi akan wannan aiki. Allah ya taimake ka. Wanda ya sa ɗaya daga cikin hakimanka masu albarka duka shi hakimin gudun daga cewa wannan abin da kuma yawan masu ƙarfi ya kamata yi mana da ya ta musamman ba da gwaiwadon saboda ya zaburar da mu a kan aikin nan wanda ya ji kayi wannan gwaiwadon masu alƙarfi za ka yi ci mu ya karrama mu da jagorancin ɗaya daga cikin wakilai na shugabannin kasuwanni da gwamna ya naɗa shugaban kasuwar Wudil da gwamna ya naɗa shi Malam Yahaya ya kira shi ya ba shi umarnin cewa dukkanin matasa yan kasuwa na Wudil ya neme su ya zauna tare da su tattauna wata hanya za a bi ainihin a rinka karɓar zakar da ta kowane ɓangare ta ɓangaren ainihin dabbobi ta ɓangaren tumai abin kayan noma ta ɓangaren dukiya. Wannan bawan Allah ya saka mata alkhairi ya zabura ya tattaro 'yan kasuwa sunayen mutane guda 90 ya kawo gidan zakka. Muna ganin wannan ba yi sa a gwiwa mun san cewa himma ita ke sawa a yi aiki, niyya ita ke tabbatar da aiki. Wannan niyyar ta Allah ya kara maka martaba ita saka wannan bawa Allah iya kuma da wannan aiki. Yau ga shi Allah ta'ala ya umarce mu ya ba mu dama mun zo gabanka wuri mai albarka da mu da waɗannan yan kasuwa da baki da na Wudil da irin gudunar da suke da shi da irin ainihin wato himmar da suke da ita muka zo gabanka ba da gwamnati saboda mu gabatar maka da su a sa mana albarka a ba mu wannan aikin da za a ci gaba da yi kuma muna roƙon mai martaba mun san an yi muna kuma roƙo an yi ragowar gaba ɗaya duka hakimai a yi musu wannan ƙasa mai albarka ta zama ta ɗauki tuta wajen daga wato addinin Allah musamman a ɓangaren abin da shafi zakka. Manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kafa sunna kyakkyawa kyakkyawar sunna ladansa ya tabbata daga wannan sunna da yayi kuma da duk wanda ya kai bayan aiki irin wanda yayi ranar kiyama Allah zai bada mu. Na tabbatar da ya mata basaki an kafa wannan sunna ka kafa ta da bakar manzon Allah ka kafa ta kafa kuma har ran kiyama Allah tabaraka wa ta'ala ne tukura da bayan kai har ran kiyama ba ta yi ki ba haka muka zo ga bayan Allah nan mata da su gaba daya da mu da yan kotin zakar da kano gaba daya wato ma'ana board members din mu gaba daya mun zo da su tare sannan kuma da waɗannan samarin yan kasuwa na nan Wudil dukkaninsu wato mun yi wannan azama mun duro gaba gida. Bayan haka babban abin da ya sa kuma na biyu bayan wannan shi ne mu gabatar da gaisuwar mu ta musamman gare ka ta rasuwar ɗan uwa kuma abokin aiki aminu mai martaba sarki dutse. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya saka kabarinsa, Allah ya tafi wannan su ne da ya sa ka wannan gaba ka da albarka da waɗannan bayan Allah don saurari ainihin bayanan ka masu albarka da umarninka wanda suke da ainihin taimakawa addini. Allah ya tafi sarki, Allah ya kara sarki lafiya, Allah ya mutu jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
sarki ya dade. Ya raki